kasancewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine abin kadaita da shi, kuma ma'lumun lalurati shi ma ma'lumi ne, shi kare aka sani ko ba wani wajayayya akai. To wa ajazul arabi da gajiyawar larabawa anil itiyani bihi daga zuwa da alqur'ani ma'lumun ko shi ai ma ma'lumi tunda ba Allah ba Muhammadu Allah ya ce kenan ya ce to shikenan ka faɗa musu su zo da misalin wannan qur'anin ma. Allah ya ce walan tafalu ba za su iya aikata ba su isa iya yi ba. To mu je kuma da kasancewar alqur'ani fi fasahati yana daga cikin fasahan shi harikan wanda ya keta lil'adati ga al'ada, ya keta al'ada abu ne wanda ya wuce lissafin yadda aka sani.